Jama'a mutumin fa ya ruɗe, ƙwaƙwalwar ta rikici, wallahi turan ya rikici. Wai wanda ya zo yana roƙon wai a yi zaman sulhu, shi ne yanzu kuma ya zo ya canza wai zaman sulhun dole za a yi. Wai za a yi zaman sulhun dole da ƙasar Iran, an ba ta yi ba, wai za a kai mata muggan hare-hare. To, yo bayan hare-haren da kuke kai tana kakkaɗewa wani za ka ƙara kai? Ai kuna nan kuna ci gaba da kai. Duk hare-haren da suke wani hari ne kai yanzu, inda Trump yana da wani hari da zai kai wa Iran ya ruguza ta da yanzu ya yi. Saboda Iran ta kai mai ko'ina ba yadda zai yi ne. Rasa me zai gaya wa duniya ne, shi ne kawai yake wannan surutun. Kun san bayan ya gama wannan maganan still ya ƙara fitowa ya ce wai sojan da Iran ta kama matuƙin jirgin nan, wai sun kutsa cikin Iran sun je sun ɗauko sojan. An yaƙi an yi ba ta kashi sun je sun ɗauko sojan. A yayin da Iran ta ce wajen tura jiragen da suka tura da zumman za su je su kwato wannan ɗin, ga jiragen nan ga makomarsu nan, ga su nan Iran ta ragargaje jiragen da mutanen da suke ciki. Sannan ta ce ya fito ya ce sun kwato shi, idan ta fito ta nuna wa duniya shi zai karyata kanshi da kanshi. Matsalarsa na ce muku bakin sannan kullun shi yake ja masa bala'i, kullun cococo surutu ya mai yawa, sai faɗan abubuwa mara ma'ana yake yi. Wala Amurka ba ta taɓa shiga tashin hankalin da ta shiga yanzu ba, tun da suke bu su taɓa shiga, shi karan kansa ya sani bu su taɓa, tun da in ka lura da karan kansa za ka ga ya fito ya faɗi Iran mai ƙarfi ce. Gobe kai da jiya ka gama cewa the most dangerous country a duniya Iran ce, kuma yanzu ka fito kana cewa inna lillahi, wai za ku tura sojojinku ku kwato, wai a yi sulhu dole ko ku tura sojoji. Yo tun yaushe sojojin Amurka suke bakin wannan? Ku shiga mana, ai ba wai cococo ba, ku shiga mu gani. A shiga ƙasan ku tura sojojin naku ku gani, in ba a ɗauko su akwatin gawa, wasu ko gawansu ma na san ba za a samu ba. Jama'a muna ci gaba da nasara, wato rudewan Trump ce dole abin sai ya baka dariya wallahi. Allah ya sa mu dace. Jama'a Donald Trump fa awa 48 ce ta rage ta wa'adin da ya bayar, ya ce ya ba wa ƙasar Iran ta shiga yarjejeniya, ta yadda da yarjejeniya ko kuma ya mata lahani. Wato jama'a wannan al'amari na Donald Trump ba a cewa komai. Zuwa yanzu dai na sani mutane da yawa tun daga kan kasar Amurka zuwa kasashen duniya baki daya sun fahimci cewar Donald Trump yana da matsalar kwakwalwa. Don wannan magana da ya idan yi wasa daga nan zuwa 48 awa 48 idan yi wasa, sojojin Amurka Allah ne ya san adadin da za a ragargaji. Dukiyar Amurka Allah ne kadai ya san adadin da za a ragargaji. Dukiyar Isra'ila da sojojin Isra'ila da kadarorin Isra'ila da magoya bayansu Allah ne kaɗai ya san guda nawa za a ragargaji. To balantana kuma lokacin ya cika ya yi ganganci, ya tsaurin gidan da zai ce zai kai wa ƙasar Iran hari wajen makamashin da ko tashar wutar lantarki. A nan zai gana ainihin inda gizo yake saka. Jama'a muna ƙara jan hankalin al'umma musulmi na duniya baki ɗaya da su taya ƙasar Iran da addu'a. Wannan nasarar da Allah yake bata muna tabbatar muku cewar ba ƙarfin su bane, ƙarfin ikon Allah ne. Don haka muna ƙara kiran al'umma musulmi da su taya su da addu'a, hada bambancin aƙida. Duk mutumin da ya yarda da kalmar la ilaha illallah to dan uwa ne, dan uwa ne. Don haka a taya su da addu'a, ubangiji Allah ka ba su nasara. Wato jama'a na shafa'a labarin da muke samu daga kasar Iran din, daga kasar Amurka kai, mun samu labarin cewar manya-manyan hafsoshin sojojin tsaro akalla guda 30 sun yadda su goyi bayan Donald Trump wajen shiga Iran ta ƙasa. Sun fuskanci hadarin da yake fuskantar sojojinsu. Duk wanda ya shiga ƙasar Iran ba lallai ya fito ba. Sun yadda cewar ƙasar Iran tana da ƙarfin da ba a isa an mata wannan kutsen ba. Da kafin jiya Donald Trump ya yi kirarin cewar ya lalata na'urorin sararin samaniyar Iran, ya lalata kaza, ya lalata kaza. Amma jiya
da jirgin su ya shiga cikin kasar da jiragen suka shiga cikin sararin samaniyar kasar a nan suka gane ainihin inda gizo yake saka. To don haka wayannan manyan hafsoshin sojojin tsaron Amurka da suka yi wannan hangen nesa to muna jinjina musu a tunda aiki su ne. Shi kuma bugun shi yawo Donald Trump zai ci gaba da barazana yana ganin cewar wai shi kasar Amurka ita ce mai karfin soja a duniya. To don haka Iran kuma ta riga ta tona masa asiri, yanzu babu kasar Amurka babu kayanta. Kura ta gane kunnan jaki ba kaho bane gurungunsi ne sai tauna. Allah ya kyauta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To yau mun samu labarin cewa kasar Iran ta kai wasu manya-manyan hare-hare a cikin kasar Kuwait, inda ta samu nasarar tarwatsa wasu sansanonin sojojin kasar Amurka da rushe makamansu da kuma jiragensu kamar yadda kuke ganin su a nan sama. Amma kamin mu yi karan bayani, ku bari mu karanta mu ji me aka. Une frappe de drone iranien a gravement endommagé un hélicoptère de transport Boeing CH-47 Chinook de l'aviation américaine sur une base aérienne au Kuwait. Jama'a, a duk lokacin da kasar Iran ta kai manya-manyan har-hari, in ma na jirage ne mara matuka, in ma na misil ne, sai ta yi nasarar tarwatsa kayan Amurka da kuma kayan Larabawa har ma da kayan Isra'ila. Amma yi muku tambaya daya, yaushe marbenku da kuji ana maganar Isra'ila? Yaushe marbenku da kuji a ce Isra'ila tana kai harara cikin kasar Iran? Saboda Isra'ila kwata-kwata yanzu ba ta da wani galihu. Billahi Isra'ila yau tana a ƙasa. Yanzu kawai magana Amurka ce ake yi. Magana Amurka ce ake yi. Saboda Isra'ila kwata-kwata Iran ta gama da ita. Ba zan ce muku ta gama ita kankat, amma wallahi duk wani karfinta cikin kaso 100, kaso 80 duk an rage mata shi. Yanzu Iran da kasar Amurka ne take bugawa gaba da gaba. Uwar kankat. Allah ya ci gaba da ba kasar Iran nasara. Allah ya daga addinin musulunci a sama. Ku ga mun ra'ayin kuma section. Allah ubangiji ya sa mu dace. Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, barkamu da wannan lokacin. Haramtacciyar kasar mamaya ta ce ta gaya ma duniya cewa wai ita ba za ta yi nukin, mana ba za ta halba nukiliya ga Iran ba, Lebanon ko Gaza ba, saboda zai yi banna da yawa, kuma sannan sun tabbata cewa 450 kg uranium enrichment yana nan. Idan ta yi hakan ga shi zai sa Iran ta gaggauta yin nukiliya, kuma in ta halba shi za ta tarwatsa kasar abin ga Israel. Kun ji kenan, a sai ba don Allah ne bane za ku yi, kuma kun ga sun shaida ma duniya cewa su suna da nukiliya kenan. Kuna ji kenan, saboda nukiliya da za su halba ma Iran ba zai taɓa wurin nuclear enrichment ba, kuma scientists na nan suna kan aiki. So kun ga in ta hada ina ita ma Iran za ta halba ma America da Tel Aviv. To kun ga abin da dai ake maguru ya zo ya faru kenan. Sannan wani report ya fito, gaskiya an kashe sojojin America sosai, kuma an kama wasu wounded, an kuma kama wasu alive daga shekaran jiya zuwa daren yau, yayin da helicopters nasu air defense ya hitin ɗinsu da su F wane ne B wane duka sun zama included, wanda Iran ta yi nasarar halbuwa. Yanzu yakin ya canza. Sannan a jiya sojojin jamhuriyar musulunci sun fitar da wasu hotuna da videos wanda bai yiwa yin sa nan. Na zo na yi wani video na yi gigin sa hotuna kawai, wallahi sun yi dropping wannan, sun ce na yi violating community guidelines ɗinsu, which is kaga kusan 2 warnings kenan da suka bani akan wanga accounting. So therefore I have to be very careful. In dai ba ina son in rasa wannan accounting ba, dole in dunga kafa. Sannan a jiyan ma Iran ta kara halba wani US Apache helicopter, wani A-10 Warthog da F-35 da F-15, kuma ta kama duka piloting a jiya. Ya ce Western media da su Oga Tarif, Oga Sanction suna gaya ma duniya karya, ba su gaya ma duniya halin da suke ciki. So saboda ce su kuma za su ci gaba da exposing karyan halin da suke ciki. Dukkan wani mutum da ya sani ya kuma ke bibiyan yakin ga ya san cewa Oga Sanction, Oga Tarif da shi da mabiyan shi sun riga sun samu matsala. Gaskiya sun yi luzin wannan yakin. Duk shure-shuren da kuke gani bai hana mutuwa a gurinsu. So jama'a takaice kenan, kuma Ubangiji Allah ya ci gaba da ba Iran nasara, ya ci gaba da gwada ta bisa kan makiyanta. Amin.
Alhamdulillah, Allah ya jaddada rahama gare ka ya Sayyid Alkamnayi, shugaban juyin juya hali. Allah ya jaddada rahama gare ka. Ya yi wata magana kafin Allah ya karɓi shahadarsa, kafin Allah ya karɓi ransa, inda Tron ya fito ya yi maganganu ya ce shi ne super power a duniya. Sayyid Alkamnayi ya ce ƙarya kake yi, ba wani super power in ba Allah ba. Allah ne mai kowa mai komai, babu mai ƙarfi irin na Ubangiji. Ya ce kuma za su tabbatar mai, kuma ta tabbata mun gani. Yanzu Tron ne yake roƙon ƙasar Iran da a ɗaga ƙafa ko da na awa 48 ne ba tare da an yi yaƙi ba. Tron ne yake roƙo ƙasar Iran. Ya tabbatar mana, duniya ta tabbatar mana, ƙasar Iran ta tabbatar mana su ne asalin musulman gaskiya. Su ne suka tsaya wa musulunci da gasken gaske. Su ne suka shirya ba da ransu ga addininsu. Ba wayannan mutane masu zumbula riguna makaryatan banza munafukai ba. Wayanda ɗazun nan wani babban minista a ƙasar Russia ya yi wata magana ya ce ƙasashen Larabawan nan irin su Qatar, Kuwait, Bahrain, Dubai, ya ce sun fi tsoron Donald Trump akan Allahnsu. Kuma wallahi maganarsa gaskiya ne. Ba sa tsoron Allah, ba sa ƙaunar Allah. Allahnsa a baki ne. A baki ne kawai, munafukai ne, tsantsar munafukai ne, makiya addinin musulunci. Rigan ce kawai suke sakawa, ba addinin ne a gabansu ba. Idan har addinin ne a gabansu, wannan mutumin a ce kai ne mishari ake ce mai, kuwa kai ne kusan mutanen da aka fi sauraron karatun alƙur'aninsu, wai ka fito ka tsoma baki akan harkan siyasa ka ce ka ji daɗin hare-haren da Tron yake kai ƙasar Iran. Wannan har sai an gaya ma baƙin ba Yahude ne? Wannan mutanen wallahi amsa sunan musulmai kawai suke, amma mutanen banza ne. Ba abin da suke in ba yaƙan addinin musulunci ba. Duk ƙasashen da kuka ga an tasa a Afirka irin su Libya da Sudan da me, wallahi su suke biyan manyan kuɗaɗe domin a kashe shugabannin ƙasar, a rikita ƙasar domin su kwashi gwalagwalai su bar wa Amurka man fetur. Wannan mutanen ba mutanen gaskiya bane ba, mutane ne munafukai. So an riga duniya yanzu ta waye, kowa ya san gaskiya, ba wani da zai ƙara hawa mambari ya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, al'ummar musulmin duniya baki daya. Wato kun ga dalilin da yasa kasar Iran tana ci gaba da kai ma waɗannan kasashen Larabawa hari. Har yanzu kasashen Larabawa suna taimakon kasar Amerika domin kai har-hare a cikin kasar Iran. Dalilin da yasa ita ma Iran tana ci gaba da tarwatsa waɗannan kasashen azzalumman na Larabawa. Naga wasu bakake suna cewa me yasa kasar Iran take kai har-hare a cikin Kuwait, a cikin Saudiya da sauransu. Kai, waɗannan Larabawan billahi lazi la ilaha illa huwa, yadda suke tsoron kasar Amerika ko Allahn da ya halicce su ba su tsoron shi haka nan. Saboda su dama sun dogara da Amerika ne. Suka ce Amerika kawai ce za ta iya cece su cikin duniyan nan. Amma banda Amerika babu wata ƙasa wadda ta isa a duniya ta cece su. Shi yasa kuma Allah yake nuna wa Larabawa cewa shi ne yake karewa, shi ne yake kashewa. Sannan kuma shi ke ba kasar Iran karfi, wanda zai nuna musu aya cewa shi ke rayarwa, sannan kuma shi ke kashewa, shi ke ba da kariya, sannan kuma shi ne idan ya gada ma ba zai iya kare ka ba. Kamar yadda kuke gani labari ya zo mana cewa ƙasar Amurka ta ɗauko waɗansu sogyawanta ta so ta jibge kuma a cikin ƙasar Dubai domin su kai farmaki ta hanyar ƙasa a cikin ƙasar Iran, kamar yadda aka rubuta. Des centaines de marines américains ont atterri à l'aéroport international de Dubaï dans le cadre de la préparation d'une opération terrestre contre l'Iran. Kun da ji ko? Amurka ta kawo sogyawanta a cikin ƙasar Dubai domin a aiwatar da wannan farmakin da ake kira farmaki ta hanyar ƙasa. To ai dole ne ƙasar Iran ta ci gaba da kai hare-hare cikin waɗannan ƙasashen Larabawan. Allah Ubangiji ya ba ƙasar Iran nasara ta tarwatsa su gaba ɗaya, duk waɗannan ƙasashen azzalumman. Allah Ubangiji ya ba ƙasar Iran nasara ta tarwatsa su gaba ɗaya. Ni ina bayan gaskiya ne, ba na goyon munahinci. Allah ya ci gaba da kama mu ƙasar Iran. Allah ya daga addinin musulunci a sama, ku gamar ran kuma section. Allah ya samu dace. Kankin kan sauri jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kankan a jiya cikin dare Iran ta ƙara halbe wani jirgi wanda ake sa ran F-15 ne.
ta ce Iran ta ce su ci gaba da turo wayannan jiragen masu tsadan na wayanda suke ji su kuma su ci gaba da disgracing ɗinsu. Sannan sun fito sun yi magana sun ce suna jama uwayen wayannan pilot yan uwansu wallahi su sani su babbari wayannan pilot din suna kasancewa da umarnin Oga Tariq Oga Sanction, saboda sun ce wayannan pilot din they are more safer in suka bari ma suka halbo jirgin suka kama su dan umarnin Oga Tariq Oga Sanction. Kai ka ji wa sun ce daga yanzu ga duk jirgin da ya crossing akwai wani advanced air defense system inda suke amfani da shi yanzu. In kuka lura duka yanayin yakin ya canza. Iran na rekodin nasara sosai fiye da yadda kuke zato. Kun san Iran na da bala'in girma ne. Mutane za su yi mamakin ya aka yi har suka samu suka yi rescue wani pilot. Kana iya ganin wani wuri da yake desert ne ko kuma yake daji ne ya kai tahiya kusan na misali fiye da 100 kilometers ko 200. So idan pilot din ya yi ejecting yana lilo zai iya sauka kamin mutanen ƙauye su yi tracing su gane inda yake, ko kuma sojojin su yi gane inda yake. Kila har jirgin America ta saman iska ya yi saboda suna using GPS ya yi signaling ana iya zuwa a ɗauke shi kamin su kawo wurin da sauransu. Kun fahimta ko? Su kuma kasan sun cin mashi sun ɗauke shi ba sun zo yaƙi ba ne, irin abun nan ne na saukan kolo, ka zo fisha ka ɗauka ka hita ka baka ma komawa ta ciki inda sojoji suke sai ka gudu. So saboda hakan ga kasar haramtacciyar kasar mamaya na nan tana ɗiba tana jin gwalgwalinta, kuma Iran na nan na nasara tana halbo wayannan jiragen tana kama wasu pilot ba komi bane suke faɗi. Saboda haka shi za ku ga America ta yi tana ta barazanan gada a taba musu pilot menene za su bi harkar ta hanyar diplomasiya su karɓo wane ne da sauransu. So masara na jin wuta kenan. Ubangiji Allah ya taimaki jamhuriyar musulunci, amin. Na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato jama'a kaɗan muna ganin cewa shugaban ƙasar Faransa ya dawo yana goya ma ƙasar China da Rasha da kuma ƙasar Iran baya. Tun lokacin da shugaban ƙasar Amurka ya yi waɗansu munanan kalaman raini ga shugaban ƙasar Faransa, tun wannan lokacin da muka ga cewa tafiyar shugaban ƙasar Faransa ta sauya. Shi yasa jiya Larabawa, su Kuwait, su Saudiya, su Dubai da sauransu, su Bahrain sun je can wajen ƙungiyar ONI domin suna neman ga kasashen duniya gaba ɗaya cewa a haɗa ƙarfi da ƙarfi domin a je a kai ma ƙasar Iran farmaki ta hanyar ƙasa. Kuma kun san cewa a cikin ONI ƙasa 5 kaɗai ne suke da kujeru waɗanda idan sun ce a yi idan sun ce ba za a yi ba kuma ba za a yi ba. Sannan kuma wajen vote idan ƙasashen 3 ne suka yi nasara suka ce to za a aikata, idan ƙasashen 3 ne suka ce a'a to ba za a aikata ba. To shi yasa jiya da aka yi vote kun san cewa waɗannan ƙasashe waɗanda suke da kujeru cikin wannan ONI akwai ƙasar China, akwai Amerika, akwai Faransa, akwai Rasha, sannan kuma akwai ƙasar wallahi gudan na manta ban san inda yace ko kuma Royal Uni ne, ku sa muna a comment section. To daga cikin waɗannan ƙasashen 5 ƙasashe 3 suka ce su basu mara ma wannan shawarar baya ba, ƙasar China da Rasha da kuma ƙasar Faransa. Shi yasa yau hukumomin ƙasar Iran sun buɗe hanya, jiragen man fetur na ƙasar Faransa sun wuce sun nufai ƙasar Faransa. Wato haka yana nuna cewa fa shugaban ƙasar Faransa fa ya fara yin hankali, ya fara samun tarbiyya, ya fara gane gaskiya. Wato dukkanin ƙasashe waɗanda suke jin tsoron ƙasar Amurka yau sun fara ganewa cewa ƙarfin ƙasar Amurka da ake faɗa ƙarya ne. Kuma ina mai tabbatar muku da cewa nan zuwa gaba kaɗan za ku ga waɗannan ƙasashen duka za su daina mara ma ƙasar Amurka baya, saboda yau ƙasar Amurka ta ji kunya a idon duniya inda take karawa da ƙasa, kuma ƙasa wadda suka sa mata kunkumi a wajen shekara 47. Kai, Allah ya ɗaga addinin musulunci a sama, Allah ya ci gaba da kama ma ƙasar Iran. Ku gaya min ra'ayi ku a comment section, Allah ya samu dace. Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.